Hello, ina jin ka. Menene za ka gaya mu? Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Don girman Allah da gaske kake ko wasa. Yanke ogadi ne rimo, bari in kira Folokon, bari in kira shi. Yanke. Kai, alhamdulillah. Yasin waka yana kokari gayan nan yana yin waƙoƙi sosai, yana ta bibiyar M Sharif, amma har yanzu Allah bai kawo ɗaukaka ba wallahi. Ilyas yana kokari Khalifa wallahi. Ai ka gane shi? Na gane. Wallahi yana kokari sosai. Wallahi yana kokari. Ga ma kiran shi ne. Daga waya Folokon. Hello Ilyasu. Hello Folokon. Ina jin ka. Ka san Umar M Sharif ya amince zai sa waka ta Soyayyata a cikin fim ɗinsu na series Soyayyata series? Dan Allah? Wallahi yanzu ogadi ne rima ya kira ni raina ya ɓaci ma tun da na ga kira shi bai ɗaga waya ba. Kawai yake mun wannan albishirin. Alhamdulillah. Daukaka ta taho kai yanzu Umar M Sharif in ya sa waka ta a cikin fim ɗin Soyayyata ai komai ya kai daidai. Allah mun gode ma. Alhamdulillah Folokon. Ka gaya wa ƴan uwa da Allah su taya ni farin ciki. A sai kuli ma ai sadaka gani nan zuwa. Yau wato shikenan. Gani nan zuwa Folokon, gani nan zuwa. Wai kun san me yake faruwa kuwa? Wallahi Ilyasu yanzu nan kiran da ya mun kenan. Wai M Sharif zai sa waƙar shi a cikin wannan fim din nan na Soyayyata din nan sabon na wanda suke yi wanda. Hello, ina jin ka. Menene za ka gaya mu? Kai, alhamdulillah. Don girman Allah da gaske kake ko wasa. Yanke ogadi ne rimo, bari in kira Folokon, bari in kira shi. Yanke. Kai, alhamdulillah. Yasin waka yana kokari gayan nan yana yin waƙoƙi sosai, yana ta bibiyar M Sharif, amma har yanzu Allah bai kawo ɗaukaka ba wallahi. Ilyas yana kokari Khalifa wallahi. Ai ka gane shi? Na gane. Wallahi yana kokari sosai. Wallahi yana kokari. Ga ma kiran shi ne. Daga waya Folokon. Hello Ilyasu. Hello Folokon. Ina jin ka. Ka san Umar M Sharif ya amince zai sa waka ta Soyayyata a cikin fim ɗinsu na series Soyayyata series? Dan Allah? Wallahi yanzu ogadi ne rima ya kira ni raina ya ɓaci ma tun da na ga kira shi bai ɗaga waya ba. Kawai yake mun wannan albishirin. Alhamdulillah. Daukaka ta taho kai yanzu Umar M Sharif in ya sa waka ta a cikin fim ɗin Soyayyata ai komai ya kai daidai. Allah mun gode ma. Alhamdulillah Folokon. Ka gaya wa ƴan uwa da Allah su taya ni farin ciki. A sai kuli ma ai sadaka gani nan zuwa. Yau wato shikenan. Gani nan zuwa Folokon, gani nan zuwa. Wai kun san me yake faruwa kuwa? Wallahi Ilyasu yanzu nan kiran da ya mun kenan. Wai M Sharif zai sa waƙar shi a cikin wannan fim din nan na Soyayyata din nan sabon na wanda suke yi wanda